Annabi Musa alaihissalam ya taɓa ji wa mala'ikan mutuwa rauni a ido a lokacin da ya zo karɓar ransa, saboda ya zo masa a siffa ta mutum. Annabi Musa alaihissalam ya ɗauka mutum ne ya shigo masa gida ba tare da izini ba, saboda haka ya mare shi domin kare kansa. Sai mala'ikan mutuwa ya koma wajen Allah ya sanar da shi abin da ya faru. A halin Allah daman ya san komai. Allah sai ya umarce shi da ya koma wajen Annabi Musa tare da zaɓin idan rayuwa ce ta duniya yake so ya ƙara, ya ɗauki hannunsa ya kife a bayan bijiminsa. Duk gashin da hannunsa ya rufe za a ƙara masa shekara guda a duniya. Lokacin da mala'ikan mutum ya isar da wannan saƙo ga Annabi Musa alaihissalam, sai Annabi Musa ya tambaye shi idan shekarun da aka ƙara masa suka ƙare fa me zai faru? Sai mala'ikan mutuwa ya ce masa mutuwa. Nan take Annabi Musa alaihissalam ya zaɓi mutuwa, domin ya san cewa ko da shekara nawa aka ƙara masa, tabbas ba zai iya gujewa mutuwa ba. Annabawan Allah ma kenan, ina kuma ga mu. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.